Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Mai zamo aibuwa kaddara daina nan zuwan ta bai lanti ba, san ka koma wane ne baka ki mai barka ba, bakon a barka kenan bakwakin harba ba, abin da ke damuna ba zan rufe amsa baya. Rabe kamanni daga an gamuwa an zo kabar tunani, wai me ke faruwa soke bibin jini, wata ran na je wasa jama'a sun min kwarjini, wayata na yarda na rasa wasa da nema, na kira dan na ɗauka sai na jara an kashe ba, sai na tura dan sako don a gari hadu ba ne, sai da na fidda rai na san ba za a ɗauka ba, ashe da ya rabo yana bin rabo, akai da ya rabo yana biya rabo ne, kaddarar wata gwana ce za ta ganni, sai na iske kira ban zaton waza na ji ba, ni ce ta faɗa na tsinci wayar ko ba ka ji ba, sai na ɗanyi shiru na ce mata na gode da kira, ki bani kula adireshin ki mu haɗin ganki da farko, na ƙara jaddada kimar ki zumunta karta mace karko, da ce da ni ne tattaki ta ban wayata ne sakko, akan na amsa mata in je ko na yi fushi sai in sakko, na zuwa sai gata ta bayyanar fuskarta ta firgice dukkanta, na kasa gane kanta, ta ce mafarki ne ta yi ko zakiri amsar ta, akan kana shiga cuta ana ganin walata, wasan ka wa bauta na baka raina kyauta, an ce mawaka da masu baiwa ba kwa zama makusanta, waɗansu na zagi na makarkace aiki na, hoton ka kan dibi na nasa cikin ɗaki na, duk wanda zai nuna ni da bare ka zance gani, batun ta yaro ɗani ya kara sani tunani, batun waya shi kenan a yanzu kauna ce, na tabbatar da masoyi akan ka baya yandar, yanda rabbi ya sogi ta faru za a yi todar, akan ta ba ta tunanin ta ganna haka ta gulirce, ta so ni babu ragawa guri guda ta kadaice, waɗansu na zaginta da hantarar ta zance, hamisu ne burinta bare ka so ta makance, to yanzu gane fagata ku gane su hata kaice, su gane fagata aya, to yanzu gane fagata aya aya, kubar zagin ta so bai zamo aibuwa, kaddara daina nan zuwan ta bai latti ba, san ka koma wane ne baka ki mai barka ba, akon a barka kenan bakwakin harba ba, abin da ke damuna ba zan rufe amsa baya.